Ilimi shi ne sanin abu a bisa haƙiƙaninsa, sani na yanke ba sani na shakka ba ko ruɗu. Shi ilimi wata irin baiwa ce da Allah yake ba wa bayinsa. Mutum mai ilimi ya sha bamban da wanda ba shi da ilimi ta kowace fuska, saboda mai ilimi yana aiki ne ko barin aiki a sakamakon umarnin da iliminsa zai ba shi. Wato ilimi zai kasance tamkar linzami da ke jan ragamar hankalinsa da al'amuransa. Hanyoyin samun ilimi, bincike hanya ce ta samun ilimi a wannan zamani da babu kamar. Iyaye ana fara samun ilimin farko daga su, musamman mahaifiya. Daga gare ta ne ake fara koyar abubuwa iri-iri kamar su cin abinci, sanya tufafi, tsafta da sauransu. Da ta kuma mahaifi, shi kuma mahaifi yaro yakan samu juriya, dogaro da kai, nagarta da sauransu. Dandali ko layi, a nan ne yaro yake koyon gane mutane daban da na gidansu, kuma yake koyon zama da mutane da kuma wasanni daban-daban. Makaranta, daga hannun iyaye sai makaranta, a nan ne mutum yake koyon ilimin addini da na zamani. A makaranta ne za a koya wa mutum ilimi daban-daban, kuma a nan ake samun shaida domin samun aiki. Nau'o'in ilimi ya kasu kaso da yawa, ko in ce ya kasu kaso uku, kamar yadda masana suka tsara: ilimin zamani da ilimin addini da ilimin gargajiya.